Adan yake ko makiyan da sun yi shaida da hakan yake har suna sun kaba shi Aminu haka da rike bai da misalinsa shi halittar Allah yake ba farjin ne kamar mu ba shi toya yake hijabi sai randa da mu ko zai yayi sallallahu alaihi wasallama manzo da Muhammadu ga mu ga banka Ahmadu nan bari da Ya munzali ku ta so murna muke don me kaunar rasul ayyuna wa yake darra dan molidin kamance kai na nike ni fa kaunar kada hatta kai na dige inna jisuna rasul hawani shauki nike darra na kalle kada ko da amballiki sallallahu alaihi mustafa manzo da muhammadu ga mu ga banka Fandika ambiya ba wani wai girma da za a faɗi injiya ka wuce Musa ka wuce har Zakariya ka wuce Isa ka iya je ka Rabiya mun zai shale lan ilahu sinar duniya dan ka kai duniya da sinar duniya sallallahu alaihi mustafa manzo da Muhammadu ga mu ga banka Ahmadu wani wai hanyar da zai faɗi yaya kake ko kotinari da zai tino shin a ina kake dubba musan ka babun faɗin ka kwatamce muke gashi ana firarka ni kwarke wanike ina ji an ce rasula har shi ne wanike sallallahu alaihi mustafa manzo da Muhammadu Allah tuba muke dan darajar annabi kai mana fatayin ka dan mu dage da yaban nabi al'amurorin mu da su koma kan annabi ka sha kwanan malamin mu mai kaunar annabi malam ando mai kaunar annabi rabbi ka tashe mu gun sada masoyina sallallahu alaihi mustafa manzo da Muhammadu ga mu ga banka Ahmadu nan bari na ta maulidi almajirin kure Ibrahim so dan yake bangaren gare ko gare a gare su nike nan makaranta ashabul kafi nan bake a garba mun nan farin masoyiyo ko nike a karbi a wannan rayuwa ban Fatima a karbi a wannan sallallahu alaihi mustafa manzo da Muhammadu ga mu ga banka Ahmadu dan murna ta maulidi.